namu ne na yunwa da ake ciki. Mutane a ringa neman na kai. In aka nemi na kai za ka zauna lafiya. Kar ka ce wai sai wani ya samu sannan za ka karya. A ce shinkafa ta faɗa abin da ta faɗa, dawa ta faɗa, masara ta faɗa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya yi sannu? Ya biya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yaya, na'am. Wata shahararriyar zunzurutun yunwa nake ji. Ka ceci rayuwa ta ka 'yan mun biredin nan. Yunwa ce. Yaya ka taimaka ka ban biredin nan. Ka taimaka ka ɗan gutsuro. Wallahi na ɗauka ma kwatance zan taimaka in maka. Wannan biredi na matana ne. Kamar ka sai abinci ka kai ma mai laifi police station. Sai ka ci kafin a ba wanda duk za a ba a ciki. Ko ba ka bane? To ka san na matarka ne kake ta zagewa kake dirka? Ka taimakan yayi har yayi fa na kira ka. Mata ta ce. Ko mata ka ce? A ni ba mata ta bace mata ta ce. Matar ka ce. In ba za ka nemi na kanka ba ka bari. Ko kwata za ka. Na ta. Bai ka nemi na kanka. Ruwa duk ka bushe. To shi gansa me yasa bai sami nahi ba? Sai ka nemi naka da ƙarfinka. Ka je ka ci abinka. Ba ka da matsalar kowa, ba ka da matsalar komai. Amma ni a matsayina na mayunwaci, na sami biredin nan, ina jin daɗin biredin nan. Ya wahalarsa ta duniya ga ɗanɗan da kai. Ba da ya wuce wa yana da kare. Ba da ya biya gari ba. Na bagode.